Assalamu alaikum ya jama'ar Borno Central. Idan kunnen ku biyu ne ta ku ƙara biyu ku sha labari. Ga ɗan takararmu ne mai neman sanata a Borno Central a jam'iyyar mu mai albarka wato APC. Masu iya magana na cewa idan rana ta fito to tafin hannu baya iya kare ta. A madadin mutumin kirki, jajirtacce kuma gogagge, mahaƙurci, mawadaci. Wannan ba wani bane shine barin sakaka shehun lawa, fari mai farar aniya, haske maganin duhu, damuna uwar albarka, gamji sha sassaƙa, jirgin sama ba a shiga gabanka, jeji ba maka kyaure ko mahaukacin kafinta, murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Ya jama'ar Borno Central, kun yi sa'a kun samu dan halak wanda ya san halacci kuma halacci ma ya san shi. Mutumin kirki mara kabilanci wanda bai san menene kabilanci ba, kowa na shi. Shekarar 2023 taka ce a Borno Central, bar saka kashe wulawa. Wannan sako na zuwa muku ne daga MC Dan Yarbawa Alhaji Uba Adamu Said.